platform da zai baka daman samun kuɗi mai yawa a wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan channel ta mai albarka na Yarimas TV. In yau na ziyartar ka wannan tashan, ka daure ka danna mini kalmar na subscribe, sannan ka danna mini alamar nan ta ƙararrawa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura muku. Na gode. Zan ajiye muku link din a description, so za ka iya sauka description, sannan kuma sai ka je sai ka yi register. So kamar da kuke gani, wannan platform din zai baka dama ne yadda za a yi watan ka samu kuɗi. Waton za su suna post ne, so bayan sun yi posting kai kuma za ka je kai ma ka ɗauki wannan posting din, sai ka je zuwa Facebook naka sai ka musu posting kamar yadda waton zan nuna muku bayan mun yi register. So yanzu abin da za mu fara yi shine za mu yi register ne. So da fari first name sai ka sa sunanka, so sai sannan first name za ka sa sunanka, bayan ka sa sunanka sai last name sunan mahaifinka, so sannan sai kuma waton username, sannan wato sunan da za ka yi amfani da shi, sai kuma nan wato email address ka sai ka saka, sai kuma password naka. So a password nan ana buƙatar wato strong password ne, wani password ne wato wanda ake buƙatar kalmomi, nambobi da kuma wato wayansu character a ciki. So duka za ka mixa su kamar yadda yanzu zan gwada. Ni zan fara da art, daga cikin wayannan da kake gani za ka iya zaben duk wanda kake so ka fara da shi. So ni zan fara da art, sannan sai ka zo ka biyo shi kuma sannan da manyan wato alphabet, sannan ka biyo shi da manyan alphabet. So bayan ka biyo shi da manyan alphabet, sannan ka sake biyo shi wato da ƙananan alphabet. So bayan ka biyo shi da ƙananan alphabet, sannan sai ka sa nambobi ko ƙwaya hudu ko fiye da haka. So kamar yadda kake gani gashi na wannan line za ga ya zama wato strong, ya nuna mini alama wato na seta strong password. So kawai sai ka dawo nan shi ma sai kai confirm sai ka saka irin shi. So bayan ka gama sa strong password naka kamar yadda kake gani, kaga wato duka sun fitar da green alama password naka strong ne. Sannan sai ka zo wato sai ka taba wannan ticking din sai ka ce register. So bayan mun yi nasarar yin register wato ga inda ya kawo mu, a nan wajen za mu sa wato username namu da muka sa a wancan wajen, ko kuma email address duk wanda dai ka sa a ciki. So bayan ka saka a wannan wajen kuma shine wato password naka, wannan strong password da ka sannan za ka iya cewa remember me. So sannan sai mu ce so kamar yadda ake gani ya gama login. So abu na farko abun da nake so na nuna mana, so kamar yadda ake gani ka gani hello Ibrahim. So kamar yadda kake gani abu na farko abun da ya nuna mana, so kamar yadda ake gani yanzu wato ina da naira 100 a ciki. So abun da wato zaka fara yi, ka gani sun baka dama, ka gani join Facebook group nasu. Sannan wannan kuma in zaka yi wato withdraw na kuɗin ka, za su baka dama ka yi withdraw. So nan kuma in zaka duba gani wato reference ne 0 ba komai, inin shi ma babu komai. Kamar yadda ke gani wannan rank naka ne, wato adadin duk abun da ka tara za ka gani yana cika, wato har zuwa rank naka idan ya cika shine ya kai adadin kuɗin da zaka cire. So sannan kamar yadda kake gani, so abu na farko da zamu fara yi shine zamu je nan marketing, sai ka taba marketing, sannan sai ka je wannan wajen da aka ce affiliate links nan. So bayan ka taba affiliate links nan kamar yadda kake gani, sai ka dawo ka sauko. So zai bamu dama wato inda zamu je wato mu sa links namu, sannan sai ka je ga links nan default, sai ka rike links nan wato sai ka yi copy na link din kamar yadda kake gani, sai ka yi copy na link din. Wato bayan ka yi copy na link din kamar yadda kake gani, sai ka sauko kasa, wato za ka zo nan wato inda aka sa specific website nan page, sai ka rike wato sai ka yi paste na link din a wajen, sannan sai ka zo ka ce generate link. So bayan mun gama wato sannan abu kuma na biyu da za mu sake yi shine wato za ka dawo nan wajen wato profile kamar yadda kake gani, sai ka taba. So idan ka taba kamar yadda kake gani wato za ka sauko nan wajen inda kake gani pay nan, wato nan ne zai baka dama ka sa duk wani details naka wato da za su iya tura maka kuɗinka a banki wato idan sun kai. So su suna biya ne kuɗi direct to bank ne. So kamar yadda kake gani, so kana zuwa kamar yadda kake gani gashi nan. So a nan wajen za ka bar shi a wannan wajen pay me by direct deposit nan. So a nan kuma wato za ka sa account number ka, sannan da wato sunan bankinka da kuma account name naka. Kawai sai ka zo wato sai ka yi save kamar yadda kake gani. So bayan ka yi save shine wato abu na uku abun da nake so wato in nuna mana shine
sai ka sake waton dawowa kamar yadda kake gani. So kamar yadda kake gani, sannan sai waton abunda zamu yi na gaba shine wato yanda za ka yi ka musu posting. So yanda za ka yi ka musu posting shine kamar daga wannan layi kwaya uku nan shi za ka taba. So bayan ka taba layi kwaya uku nan, so za ka zo waton nan wajen da kake gani viral post nan sai ka taba. So a nan wajen waton za su fitar maka da post ɗin da suka yi, wato misali kamar a yau. So suna bukata ka musu wannan share na post ɗin. So sannan yanzu ka ga nan sai ka taba. So kamar yadda ake gani bayan waton post nasu mun samu post nasu. So abinda za mu yi shine waton da kake gani wannan waton sai ka ɗauki misali hoton haka. Yawwa, sannan waton sai mu yi downloading na hoton kamar yadda kake gani. So bayan ka yi downloading na hoton, za ka je ne waton sai ka yi copy, sai ka yi waton copy na waton post inda suka yi, waton copy na bayanan gaba ɗaya kamar yadda kake gani nan. Kamar yadda kake gani za ka yi copy na bayanansu duka. So in ka gama copy na bayanansu kamar yadda kake gani, sannan sai ka ce copy. So za mu koma kan Facebook namu ne yanzu a takaice. So yanzu za mu je yanzu mu shiga kan Facebook namu. So sannan sai mu musu posting. So yanda suke bukata kamar yadda kake gani mun hauro kan Facebook namu. So abinda za ka yi shine za ka zo ka taba wajen waton yin post kamar yadda kake gani. Za ka ɗauko hoton da waton kai download nasu, sai ka taba waton inda za ka yi rubutu, za ka yi bayanai, sai ka yi pasting waton na bayanansu da suka kwafon nan kamar yadda kake gani, sai ka taba paste. So kana taba paste kawai sai ka zo nan sai ka ce waton post, sai ka yi musu post. So kamar yadda kake gani gashi nan waton na musu posting. So sai mu koma kan wannan namu kamar yadda kake gani, waton mu koma asalin inda muka fito. Kai ta musu posting haka yadda kake gani, za su dinga waton tara maka kuɗin suna karawa har zuwa waton lokacin da za ka cire waton kudaden. So kamar yadda ake gani gashi nan post da na musu za ka ga sun kara mini wani abu akan abun da nake da shi. Da zuwa tun da 260 da wani abu ne. So yanzu ka gani sun kara mini waton, to a haka za su yi ta kara maka, za su yi ta kara maka har wata kamar dai yadda kake gani. So da fatan wannan bidiyon ya burge ka. So ka daure ka yi min liking, sannan ka yi min share, sannan ka daure ka taba min kalmar ta subscribe, sannan ka danna mini alamar nan ta kararrawa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na daura muku. Na gode, mu huta lafiya, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.